dan bana an take tsakanin garko ba hakon manca daga bangaren jamai ba hakon alaye daga bangaren kudu kai ba hakon alaye garko ba hakon manca Bahawa alaye ya kashe garkuwa Bahawa manca daga bangaren Jamus Idan dan falla shi da ciya manna kada Allah ya bi kaura goje da ke kunna na alafar rago ko ta kaga dan bana an taka tsakanin ku hakon dara daga bangaren kuruma da shine mai karfin da gajeren wando dogon silaka shine mai fukin wando daga bangaren jamus kai dogon silaka kai dan bana dogon silaka daga bangaren jamus Ya mutu bahagwan dada bahagwan dada daga bangaren kurma da dogon silaka ga dambena an dawo cirmi na uku akalin dogon silaka bahagwan dada wai bahagwan dada dogon silaka ba kokuwa sun cikin dabba ne dogon silaka daga bangaren jamus ba hakon dada daga bangaren kurma da kawo shi ko cikin gida ba hakon dada shi ne mai karfi daga bangaren kurma da dogon silaka shi ne mai bakin wando daga bangaren jamus kai ba hakon dada dogon silaka ga damban nan ana ciwa har yanzu damba bai gwani ba ko kuma yi sama godiya mai sene na gode ga damban nan ana dauki ba dadi damban gaba suwa ya masu damban gaba ai shirya ai ready yau mu buga ya mutu fita fita wanda raka yau wa cikin dabba ne dinne san kallon damban da ake yi a gidan nan ka shiga YouTube ka rubuta damban Lagos ko kuma ka rubuta dangulbi dambe TV zaka ga dambon da ake yau da kullum yau a kai to wallahi ya mutu kada ba silaka kawo shi ya mutu wallahi buga mari yaka la ilaha illallah wallahi ya dako wajen kudin ya dako wurin kudin na gode haske maganin du muna neman sani ya ajo kudura da sa'a da sunan Allah kan wannan kudurin a kai ba fata da rubuce ba ni ba fata da rubuce saki da kokuwa dogon silaka daga bangaren jamus sai shi ba hakon dada daga bangaren kurma da ya ba da naira 1000 ba da roƙo da kokuma ba dan kauna jama'a ya jira mu ga me canji ne na sani abdul canji ga me canji ne jama'a saboda da dai wani ba zai samu damar zuwa ba yana nesa sai sa muka fito da mai fiki ga dambenan tsakanin autan garba autan garba autan bila kai dambe kai dambe autan bila ya kashe autan garba daga bangaren jamus aljannin ba hakon nasara malam aure ya ji kun taka dambe ya kira waya
yace ba ha wannan bugun dawa ya kawo mutum kawo shi cikin na bare cikin na bare cikin na bare kai da ni ba gwanin sarawa dan tamba ani tsora gode na shi da ciya wannan kasa da ke birnin Lagos alabala ko hotel local government na an dawo turmi na biyu tsakanin bahagon corona virus shi ne mai dogon wando mai karfi daga bangaren kudu sai shi mai masaukin baki aljanin bahagon nasarawa shi ne dogo mai askin dara daga bangaren jamus dambe na gaba su yi azama daurewa hai hai ya haje mun fide a kan hotel dogon nan ne dole ne ga dambe nan wai kai ajalin bahagon na sarawa ya kashe bahagon corona yau lahadi gidan damban national chairman na kasa Alhaji Aminu Kaura goje da ke birnin Lagos alabara goje da sarki dogon minista Abdullahi Shakon bahagon yan sanda ga dabban nan ga dabban nan ga dabban nan cikin dabban nan ga dabban nan ga dabban nan a dawo beli kai azra'u ga dabban nan ga dabban nan an taka tsakanin sarkin yaki alaye daga bangaren kudu shine mai bulan wani ake jira sai shi dan almajiri na bahagon wando daga bangaren jamus Allah ya kare.
almajiran bakon uwando alaye daga bangaren kudu wandara yanda almajirin ba hakon uwando alai ya kashe dan almajirin ba hakon uwando daga bangaren jamus alai ya kashe dan almajirin ba hakon uwando daga bangaren jamus dan benan garkuwa autan kudawa sai shi sha gondo gonba hako musan Kaduna daga bangaren Jamus karambe karambe garkuwa autan kudawa kashe dan zankalkala daga bangaren Kudu kashirin dai kai da cikin gwarka kai ko Zaki dan zakai ya mutu shagon balbale kawashi ya mutu dambe da dogo da gajere kai dambe da kurma da kudu hautan dogo mallan shagon balbale sai shi ga balbale kenan daga bangaren kudu ko ga dan wannan kashin dai da dogo mallan kai dambe daga jere da dogo shagon balabare daga bangaren kudu hautan dogon mallan daga bangaren kurma da kashin dai ta kare wai Wai! Autan dogon mallan shagon balbale. Autan dogon mallan daga bangaren Kuromada. Kuma ba ka duna ba da sarki dai sai ba kai babba kuma
haka auda alugungu daga bangalan jamus labe ba hawaye bola daga bangalan wai labe ba hawa auda alugungu labe ba hawaye bola labe ba hawaye bola labe ba hawaye bola labe ba hawaye bola daga bangalan kudu haka auda alugungu daga bangalan jamus be ba hawa yi gola daga bangalan kudu ga jamban nan za a hada tsakanin ba hawa auda argungu labe ba hawa ebola ba hawa auda argungu labe ba hawa auda argungu labe daga bangalan kudu kashi kashi labe ba hawa ebola ba hawa auda argungu labe daga bangalan kudu ba hawa auda argungu daga bangalan jamus gidan tabba Aminu Kaura Goje national chairman na kasa da ke birnin Lagos Alabar Lago hawa auda argungu daga bangalan jamus hawa auda argungu daga bangalan jamus be ba hawa yi bola daga bangaren kudu sakari sakari labe ba hawa yi bola daga bangalan kudu ba hawa auda argungu daga bangalan jamus gidan jamban national chairman hey be ba hawa yi bola sai shi ba hawa auda argungu daga bangalan jabu yau ma ta gani a garin da ake so da ni